A jamhuriyar Nijar yau aka yi bukukuwan samun 'yancin kan kasar daga tura mulkin mallakar Faransa. A ranar 3 ga watan Agustan 1960 ne kasar ta samu 'yancin, wato yau shekaru 61 kenan. Shugaban Nijar din Malam Muhammad Bazoum shine jagoranci bikin da aka yi a Damagaram, wanda ya sami halartar manyan jami'an gwamnati da sarakunan gargajiya da kuma sauran jama'a. A lokacin sabgar an kuma yi da shan itatuwa a barikin sojan gata Republican da ke birnin na Damagaram. To shekaru 60 da ɗoriya bayan samun 'yancin kan, ko yaya 'yan Nijar ɗin ke kallon ƙasar? Jama'ila Isuhu ta tattaro mana ra'ayoyin wasunsu. Ranar farin ciki ce ga al'umma Nijar, ko kuma in ce farin ciki ne gare ni da zagayowa samun incin kanmu da muka yi daga hannun turawa. Sai dai kusan dai gaskiya ba mu samu incin kanmu ba duka, don akwai wasu abubuwa inda gaskiya ba mu da incin da za mu yin su ba tare da sanin su ba. Amma ina fata Allah Ubangiji shi sa Bazoum ya samu karhin fatowa incin ƙasar Nijar daga hannun turawa. A baya ba, sannan mu an rikita mu tura su rikita mu. Amma 'yan Nijar sun san kunya su bar ma magana incin kai, kuma ba su incin kai. Su bar ma da Allah sun san kunya su bar ma magana incin kai, da Allah su bai. Komi ba a yi mana. Yau take ranar da aka ware domin a dasa itace, kuma shugaban kasa mai girma Bazoum Muhammad ya nemi a gare mu da mu shuka wato 'yar makka saboda unhwanin da take da shi ga lahiyar jikin ɗan adam. Sannan kuma wannan rana ta 3 ga watan Agustan da ake cewa rana ce da Nijar ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka, za mu iya cewa kusan dai ta samu 'yancin kanta ne, saboda har yanzu da sauran rina aka ba, dan akwai wasu abubuwa da Nijar tana yin su ne karkashin jagorancin kasashen turawa. Wanda duk ɗan ƙasa na gari zai so wannan ranar ta zagayo, don haka mun samu ci gaba da dama, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara sa imani a cikin zukatan manyan ƙasanmu da su ji tausayinmu su taimaka mana kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu mulkin a kansu.